Barkanku da kallon tashar mu ta wasan yara a wannan lokaci. A yau ina tafiye muku da ƙwan wasa na kamfanin Hatchimal. Gashi nan kuna gani, kuma daga cikin wannan ƙwan a yau za mu ƙyanƙyashe shi, za mu fitar da ɗaya daga cikin waɗannan 'yan tsaki. Shin wanne za mu fitar? Allahu a'lamu, sai mun yi tukunna za mu gane. Saboda haka shi dai wannan ƙwai ana mulmula shi ne. In aka ɗauke shi za a yi ta mulmula shi, wato a ba shi ɗumi tukunna sai ya fara ƙyanƙyashewa, abin da aka rubuta kenan a jikin kwalin. Saboda haka abin da za mu yi kenan a yau, za mu ɗauki wannan ƙwai mu ta mulmula shi kamar yadda kuke gani har sai ya ƙyanƙyashe. To gashi nan dai muna shashafa, abinda mulmulawa ma har shashafawa za a yi, saboda dai burin shi ne a ba shi ɗumi, a sa shi ya yi ɗumi. Saboda haka za a ci gaba da yi, haka za a ta yi. To ban sani ba ko za a iya dinga bubbugawa ko kuma kawai dai mulmulashin ake yi. Kamar yadda kuka sani, ƙyanƙyasa ko a gurin kaza tana abu ne mai wahala, saboda haka ban yi tsammanin ƙyanƙyashe wannan ƙwai abu ne da zai yi sauki ba. To na ɗan rage wutar ne saboda an gani ko akwai wani abu da ke faruwa, amma har yanzu dai babu komai, babu abin da ya fara faruwa. Saboda haka za mu ci gaba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. To gashi nan dai sai yanzu ɗan wani haske ɗan fara fitowa, wanda kuma za a iya ganin kamar ƙwan ya fara ɗan daddarewa daga ciki, wanda ke nuna cewa, wanda alamu ne da ke nuna cewa ƙyanƙyasan mu na yi kenan, ba ɓata lokacin mu muke yi ba. Saboda haka za mu ci gaba da shashafa wannan ƙwai. To sai dai kuma hasken a guri ɗaya ne, kuma gashi sassauyawa yake daga ja ya koma bulu. Gashi nan har yanzu dai muna da hasken mu, yana nan bai tafi ko ina ba. To gashi har yanzu kuma mun samu hasken ya zama guri biyu, kuma za mu ga cewa ƙwan yana daddarewa a duka guri biyun. ƙwan yana daddarewa, sannan kuma hasken yana sassauyawa, wanda ban san dalilin da ya sa hasken yake sauya ba, amma dai da alamu dai cewa ƙyanƙyasan mu tana yi, saboda gashi nan wani abu yana faruwa. Banda sassauya wanda hasken yake yi da sauya launi da yake yi, sannan kuma yana ɗan tafiya ya dawo, ya tafi ya dawo. To gashi nan dai muna ci gaba da shashafa wannan ƙwai da ɗan bubbuga shi. To wannan ƙyanƙyasa dai akwai wahala. To gashi nan ikon. To gashi nan da kaɗan dai har ƙwanmu ya ɗan fara fashewa. Gashi nan ɗan tsagewa yake yi kaɗan, wanda ke nuna cewa ƙyanƙyasar ta fara kenan. Gashi nan a kowane gefe ya tsage, kwance yana tsagewa, yana kan tsagewa. Za mu ci gaba da shashafawa saboda ya ci gaba da ƙyanƙyashewa.
To gashi yanzu mun samu wata babbar tsaga, har kuma mun ma fara ganin abin da ke cikin wannan kwai. Wannan abu dai ya ɗauki matuƙar lokaci mai tsawo, amma dai muna ci gaba da jinkirtawa, saboda lokacin da ya ɗauka ne ma za mu ɗan taimaka wa ƙwannan domin ya ƙyanƙyashe da wuri. Wannan ba yana nufin haka ake yi ba, kawai dai za mu taimaka wa ƙwan ne saboda yanayi irin na lokaci. Amma idan za ka gwada wannan a gida, to ka bari ya ƙyanƙyashe da kanka. To gashi nan mun fara ganin ɗan tsakonmu mai idon shi duk haske, gashi nan kuma launi ne na ruwan shanshanbara da kore. Za ku ga cewa launin ƙwan, wato ɗan roɗin da yake kan ƙwan ruwan shanshanbara ne da kuma kore. Haka zalika ɗan tsakon da yake ciki ma haka, gashi na hawan jujjuyawa yake, sannan kuma ga haske nan yana ta fitowa daga cikin idanunsa. Tun da dai mun fara ƙanƙasar gwara dai kawai mu ƙarasa ta. To ga ɗin tsakonmu, ga hasken idon nashi yana sassoyawa, wanda zuwa yanzu kun fuskanci cewa hasken da muke gani ɗin nan a cikin daga cikin ƙwan ashe dai hasken idanun ne, shi yasa yake jujjuyawa kuma yake sauya kala. To ga ɗin tsakonmu nan ya fito gaba ɗaya. Yanzu sai ta yadda za mu cire wannan na ƙasan, wanda a kan shi ne ɗan tsakon yake jujjuyawa a cikin ƙwan. Ina ɓamɓare shi kawai za mu yi. Yawwa, to gashi nan ɗan tsakonmu. Abu na gaba shine za mu cire wannan ledar ta jikinsa. Ga ɗan tsakonmu na har da 'yan fuka-fukensa, mun cire ledar, ya fito ya yi raɗau, sannan kuma ga idanun shi nan sun yi blue sosai, wanda a jikin kwalin a rubuta cewa idan ya yi haka za a iya shafa kan, a dinga shafa kan har sai ya sauya kala. To gashi nan ya koma yellow. Sannan ya koma ruwan shanshanbali. To da fatan dai kun ji daɗin wannan kayan wasa, da fatan kuma kun ji daɗin bidiyon shi kan shi. Idan kuna son samun wasu daɗaɗɗen bidiyoyi kamar wannan, sai ku biyo mu a wannan tasha, ku yaɗa wannan bidiyo da 'yan uwanku da abokan arziki. Ku ba mu jinjina a ƙasa, sannan ku yi tsokaci akan wannan bidiyo. Mun gode kuma sai an jima.